lamarin hajiya Aisha ta buga mini ganga, ta buga mini ganga, DJ buga mini ganga. Farar mace alkyabbar mata Aisha Humaira a gaida ki. Farar mace alkyabbar mata Aisha Humaira a gaida ki. Farar mace uwar daki na sannin ki, a yau dai na zo gaida ki. Aisha Humaira diyar kirki, ki bani masauki antina. Farar mace alkyabbar mata Aisha Humaira a gaida ki. Diya ta gari mai alkunya, mawaikin tashi gidan manya, hakika kina da tarbiyya Aisha mai babban suna. Ita ka sannu na gaida ki, ki sha shanin kyafa da ki, komai kika sa zane yi miki da kin furta mini antina. Farar mace alkyabbar mata Aisha Humaira a gaida ki. First lady kin dare yan mata, ke ce da alkyabbar mata. Zuciyar ki fara ce antina, ga dadin murya ga suna, tsawon su kwarai ke zan nuna, kamar ki fa babu sana nuna. Farar mace alkyabbar mata Aisha Humaira a gaida ki.